zube a gaban mijinta ba. Dan uwa kuma zo da ladabi mu yi ban girma ga shugaba. Kofar kaiwa ga rabbana na tahowa ban da fargaba. Shafi kafi mukarrimu rahamar bayi mu awwali. Assalamu alaika alimu masanin Allah a bayyane. Assalamu alaika aqibu aike daga kai yake ne. Assalamu alaika hashiru kowa na karkashin ka ne. Assalamu alaika shahidu hujjar bayi da awwali. Ya sayyidun nas adali batakairul kalki munzali. Ya mai yawo da gargari kaga zo da ido da tunani. Ya mai bayar da magani take a warke a da kai. Mai sulhuwa baina rabbu ne wal abdu ila kamar ya kai. Ka baiwa munafukai kunya burin su cutar da kai. Ka san su da duk abin da sun kanufa